Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ne naku Muntazar Hassan Abdullahi a wannan sabon bidiyon. A yau insha Allah za mu yi magana ne akan wani application wanda ake amfani da shi wurin cutar da bayan Allah. Wannan application yana ba da dama ne wurin ƙirƙirar chat na WhatsApp na ƙarya. Mutum zai je ya rubuta duk abin da yake so. Ga sunan mutum a sama ya tura an tura mai, amma kuma wannan ƙirƙirar sa aka yi, wato chat na ƙarya. Za mu nuna muku duk yanda ake yi domin mutane su kiyaye. Za mu yi amfani da wani application wanda ake ce ma WhatsApp Prank, kuma akwai wani application daban kuma wanda ake ce ma fake chat, amma mu za mu yi amfani da application wanda ake ce ma WhatsApp Prank. Gargaɗi, wannan abin da muke koyarwa muna koyarwa ne domin ilimi, don duk abin da aka ce zamani ya zo da shi ya kamata a ce mutane sun san da shi domin su san amfanin shi kuma su san rashin amfanin shi. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ga yadda ake. Da fari za ka shiga Play Store, bayan ka shiga ya buɗe ya kama wannan fuskar. Kada ku manta da waɗanda suke sabbin wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda na sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Ga waɗanda suke neman ƙarin bayani suna yin magana a comment section. Ga waɗanda suke neman tambaya suna yin magana su ma a comment section. Allah yadda zan amsa musu. Da fari za ka danna search kamar haka. Bayan ka danna search sai ka rubuta WhatsApp Prank. Gashi na a sama, in kun kula gashi. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, za a kama su da yawa, amma wannan za ka ɗauka gashi nan sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, mun riga da mun yi downloading ɗi ne kuma mun yi installing ɗi ne, abinda kawai za mu danna open. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, za ka danna wannan alama ta plus kamar haka. Bayan ka danna ya kama wannan fuskar, to abinda za ka yi za ka danna new fake chat kamar haka. Zai buɗe. Bayan ya kama wannan fuskar, to abinda za ka yi a nan shine za ka cika duk bayanin mutum wanda kake so ka cika. Na sama za ka rubuta sunan mutum, bari mu rubuta Jabir. A nan kuma za ka sa hoton da kake so. Bayan ka sa hoton da kake so, a nan last scene din nan za ka sa kamar mutum a ganshi kamar yana online, sai nan kuma in kana son a ganshi kamar yana typing, za ka iya kunna shi kamar shi ma a ga kamar yana typing, yana shi ma yana rubutuwa. To bayan ka gama za ka danna save. Bayan ka danna ya kama wannan fuskar, to abinda za mu yi a nan shine, in kun kula nan guda biyu ne, to abinda za mu yi za mu ɗo na farkon nan, shi za mu yi aiki a kan shi. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna sai ka zo ka rubuta abinda kake son ka tura wa mutum, kamar misali salam. Sai ka danna alamar tura kamar haka. In kun kula cewa nan ya je kuma ya nuna alamun cewa ya je kuma an buɗe sakon, to alal misali sai mu zo mu rubuta wa alaikas salam, wassalam, wassalam. To idan kana son ka nuna cewa shine ya tura ma, za ka danna wannan alamar. Kun ga cewa nan ya tura, ya turo min. To da wannan hanyar ce ake amfani da ita ake cutar da bayan Allah. Sai ga mutum cewa ya je ya yi screenshot ya tura ma wasu, yana cewa wani ya ce min kaza, wani ya ce min kaza. Ta wannan hanyar ce ake amfani da ita ake cutar da bayan Allah. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar liking. Ga waɗanda suke neman ƙarin bayani ko tambaya suna yi min magana a comment section, in Allah yadda zan amsa musu. Like ɗinku da comment ɗinku shi zai sa wannan bidiyon ya kai ga wasu domin su amfana. Don haka na gode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bar zumunci.